Assalamu alaikum Habu, kana gani? Kana gani? Yawwa, idan za ka tura wa mutum link ɗinka, ga yanan nan gurin da nake taɓa waɗannan an sa copy link. Da ka taɓa wajen copy link ɗin nan kamar haka, da ka taɓa haka, ok, kana taɓa, to in ka fita kamar idan na nuna maka wancan ɗin nan, haka inda ka buɗe nan gurin, yanzu ko nawa ka samu, ni zan ke gani ta nan gurin. Haka yanzu ga wasu nan ma duk sun buɗe, ko nawa mutum ya samu ina gani ta nan. Kamar yanzu in ka tura mutum ya buɗe, za a bashi $20, sannan kai kuma za a baka $4 inda ya buɗe. Duk wanda suka buɗe a ƙasansa za a bashi $4. Kai yanzu daga buɗe, in har wani ya buɗe a ƙasanka, zan samu $4. Zan samu $4, kai ma kuma za ka samu $20 kai kuma, duk wanda ya buɗe a ƙasanka. Yanzu ka ganin mutum 24 ne suka buɗe, ga mutum kuma 172 sun yi click na tas guda 153. Ga total ɗin kuɗin nan $330. Wannan wajen alamun abun ɗin nan gudun nake taɓa, da ka taɓa shi shine zan cin tas. Wannan in ka taɓa irin nan gurin, za ka ga kai naka kore ne in baka taɓa ba. Da ka taɓa shi zai tafi da kai ne wajen, kawai na riga na cikin tas ɗin. Da ka taɓa shi zai tafi da kai ne wani waje. To da in tafi da kai, kawai fita za ka yi, kamar ka tafi WhatsApp ɗin ka dinga abin da za ka yi, kamar ka bashi minti sakan 30 ma haka, sakan 30, kana dawowa za ka ga ya baka $20. Kawai ka ɗauki kayanka. $20 shi ne ke da daidai $8,678. Nan gurin kuma wajen kallon bidiyoyi ne. Idan ka kalli bidiyo, idan ka shiga kalla bidiyo ya ƙare, to za a baka naira dala, kamar yanzu misali ka ga wannan bidiyon na shiga shaga. In ka shiga bidiyo da zarar ya ƙare, za su baka dala. Jirgin fitar al'umma an ka daɗe don wannan kirarin na wani sai ku rage kan da dai wannan auren sunansa an kuma wata ta kuma ce ya hausawa maji Yau gani ya gama, gani sun bani dala 15, daidai ke naira 6,508. Da ka taɓa haka kenan ya ajiye. Nan gurin kuma na ƙarshen nan, ba wasa bane ke wannan, ba cin data yake ba wannan. Wannan kuma na ƙarshen nan gurin da ka taɓa shine zai kawo ka wajen deposit. Nan gurin ka gaba ɗaya alfarin ɗin kuɗi na ne. Za ka shiga na farkon nan, in ka shiga na farkon nan kuɗi, za ka je ka rubuta sunan bankinka da kuma banki na gaba. Na biyun ne kuma za ka sa email ɗinka. Na uku kuma za ka sa passport ɗin da ba za ka manta ba. Sannan nan gurin kuma na saman nan haka, in ka taɓa shi za ka je ka nemo bankin da kake so, ko Opay ne ko Moniepoint, shi ne kawai a ciki, babu wani sauran banki sai dai iya wannan bankunan kawai. Iya wanda ka sani kenan nake nufi, amma akwai wasu bankunan wanda kai baka san su ba gaskiya. Sannan kuma na ƙasan nan shi kuma za ka sa number bankinka, ga confirm na ƙasa. Da ka taɓa confirm shi kenan, ok saving, yayi saving, shi kenan ka riga ka ajiye. Da ka zo ka taɓa nan gurin kuma, to nan gurin zai amma shi nan gurin zai nuna maka haka, amma sai mutum 10 sun buɗe sannan za ka iya kwashe kuɗin da ke ciki. Ka gani yanzu ya riga ya yi 100%, amma kafin ya je 100 ɗin nan sai ka daɗe bai je ba. Sai ka ɗan tattaɓa shi, ka shiga ka fita, ka shiga ka fita, a hankali za ka samu ma ya kai. Lokaci guda zai je 50, lokaci na gaba kuma zai ɗan ƙara da gaba. A hankali har ya je 100 ɗin nan. Dan ina ganin kwana na biyu kafin ya je 100 ɗin nan. Ina ɗan taɓawa in shiga in fita, yana ƙara da 10, ya ƙara da 5, a hankali ya je. Yanzu ka ga aƙalla kuɗin da na tara naira 32. Na gani 302 kuɗin da na tara.
da ka gama haka inda ka sa confirm ɗin nan, da na yi confirm yanzu tafiya zai yi, amma ina so sai na ɗan ƙara tara kuɗi ne tukunna zan yi confirm ɗin. Da ka yi confirm ka gama referring ɗinka, to amma ba zai sauka ba sai bayan kwana 27. Bari ga deposit ɗin da na yi guda biyu, kaga su nan guda biyu, kaga wannan 224, sai bayan kwana 14 sannan zai sauka a cikin account ɗinka. Da ya kai kwana 24 zai sauka a cikin account ɗinka. Referral ɗina guda biyu ne. Allah ya sa ka gane.